Babu wata dokar ƙasa da ta hana mutum ya aje kuɗi miliyan ko biliyan ɗaya in zai iya nuna cewa nasa ne. Babu wata dokar ƙasa da ta hana wannan. Don haka in akwai ɗan siyasan da ya rike kuɗinsa wannan ba laifi ba ne. Inda laifin yake sai in lokacin siyasan ya fito yana sayan ƙuri'u. To ga wannan lokacin ne kuma za mu yi aikin kuma in Allah ya so za mu fito ko ina mu zagaya mu tabbatar da cewa tare da wayansu jami'an tsaro mun hana wannan. Lokacin zaɓen fidda gwani an ga jami'an ku sun zo suna ta shawagi a dandalin da aka yi waɗannan taruka. Kamar lokacin zaɓe za a ga jami'an ku ne a rumfunan zaɓe suna hana siyan ƙuri'u ko koya za ku yi? Insha Allah za a gan mu. Insha Allah a kowane sako a ƙasar nan don su yi wannan aikin. Wajajen rumfunan zaɓe. Wajajen rumfunan zaɓe da kuma kewaye. To kamar kun kama mutum ya za ku yi da shi? Abin da doka ta ce shine za mu yi da shi. Abin da duk doka ta ce ai mu muna bin abin da doka. Mai bayarwan ko mai karɓa? Dukan bisu biyu. To yanzu ɗan siyasa ya samu mutum haka wanda bai da kuɗi a jikinsa kuma watakila yana jin yunwa. In ya karɓa ya kaɗa ƙuri'a za ku kama shi ma? Ya yi laifi mana. Ya zai karɓi irin wannan don ya je ya sayar da ƙuri'an sai ya kawo irin waɗannan mutanen cikin mulki. To kamar akwai ana gab da miƙa mulki da sauransu, na san lokaci irin wannan haka kukan sa ido akan manyan 'yan siyasa musamman gwamnoni. Kamar yanzu haka saboda yanzu suna da rigar kariya amma daga 29 ga wata ba rigar kariya, kamar akwai gwamnonin da kuka riga kuka ɗana matarku da 29 ga wata na Mayu yayi za ku iya kai musu dira? To kamar yadda ka sani yanzu mun daina irin maganganu da ya danganci irin sha'anin binciken da muke yi da wani abu a kafafen fasa labarai, don kamar yadda kuke kira a turance kuna cewa muna wani abu da shi a media trial. To yan Allah ya so in lokaci yayi yan Najeriya su ga abin da muke ciki a kai. Amma baka ganin cewar jama'a ya kamata su sani cewar waɗansu zarge-zarge da ake yi ba ku yi bincike ba ne saboda rigar kariya, kuma da an cire rigar kariya za ku kai cafa? Ai rigar kariya ba ta kange mu ba da bincike. Rigar kariya ta kange mu ne da kai kotu. Don haka bincike ana yin sa yi. To yanzu kenan idan 29 ga wata yayi watakila za mu ga waɗansu gwamnoni daga wajen miƙa mulki za a iya tafiya da su kotu kenan. Ya danganta. Amma kamar akwai gwamnonin da yanzu haka ake binciken su kuma ana jiran lokaci ne. Kamar yadda na gaya maka da ce in lokaci ya 'yan Najeriya za su sani. Amma wasu na zargi cewar akwai gwamnoni musamman waɗanda suke da tambaya, kamar kai a wurinka akwai waɗannan gwamnonin? To ai duk ɗan adam bai cika 10 ba, kuma yana da wahala ai a ce mutum ya yi irin sha'anin mulki babu kaza. Ya danganta da shi menene ake ganin an yi ko kuma menene bincike ya kafar. Amma akwai mutanen kirki ai da yawa a cikinsu.